Alaikum warahmatullahi jama'a barkanmu da wannan lokaci barkanmu da warhaka. A wannan bidiyon zan nuna mana ta yadda za mu yi claiming na Notcoin namu insha Allah. So da farko bayan ka shigo a wallet naka na shi a wurin da kake mining na bot ɗin Notcoin ɗin, zaka zo zaka ga sun sa maka haka. Za ga wurin Notcoin ɗin ya gwada maka alaman cewa ya ɗan yi fari haka alama yadda za ka yi claiming, sai ka danna ka yi click akan shi. Idan ka yi click akan shi sai ka danna next, ka sake dannawa. Sai ka je last one. To gashi nan total abin da za su bani na yi claiming gashi nan Notcoin balance gashi nan na riga da na yi claiming kenan. Wannan abin da kuke gani shine total abin da nake da shi kuma abin da na yi claiming kenan. Misali yanzu ina so in yi sending ɗin shi kun ga alaman sending nan, kawai zan abin nan deposit to the exchange gashi nan. Idan ina so kuma zan iya staking ɗin shi ga wurin deposit before the listing misali in ina so kenan in tura shi. Sannan ga wallet in telegram ne ina so in kai shi sai in danna. Ina dannawa shi ma zai tafi direct kan wannan wallet ina na telegram ɗin kenan. Sannan a lura abin da aka ce kamar da barista ya magana akan 1.5 withdrawal fee na duk abin da za ka yi withdrawing na shi wannan Notcoin ɗin naka. So wannan shine yadda za ka yi claiming ɗin, ba wani abun wahala ba ne. Kana danna claiming button ɗin shikenan za ka gan shi kuma zai gwada maka cewa you can send or abin nan deposit your abin nan Notcoin gashi nan. Gashi nan redeem your voucher idan misali kana da voucher a nan wurin sai ka danna redeem or convert your vouchers to your Notcoin. Za ka iya converting ɗin wannan vouchers ɗin naka to Notcoin in ya so sai ka yi claiming ɗin nasu. So wannan this is how to abin nan kai claiming Notcoin ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. As far as ka ga wannan ya gwada maka wannan plus sign ɗin nan da kuma alaman sending ɗin nan, wannan arrow da yake gwada cewa ya yi saman nan, to shikenan Notcoin ɗinka yanzu gashi nan ya riga da ka yi claiming ɗinsu.